ga mulki ga naira gaskiya ne ko fara raka mu a cikin arzikin ba siya ma bai yi magana ga dauce gaba a yi shiru PDP amin ya Allah amin ko kaura sai kaura sai kaura kejin gudan talakawa keme yadi sai me yadi gaskiya ne saboda mai girma gwamnan jihar Bauchi da ya gaskiya ne gaskiya ne wanda yake karkashin jagorancin Alhaji Imamu Adabitas wadanda kuke ganin wannan manya namu na kan hajjebul kowa a jihar Bauchi an tura nuna dan baba gaskiya ne amin haka muna aiki ba dare ba rana gaskiya ne ba kuma wannan ward wannan gari maza ba da kamar yadda muka je wancan gana da maza ba guda yawa a za mu tashi je ga gaskiya ne ba shi don Allah gama shaurarawa ai shiru da Allah helkwata gaba ɗaya ake taruwa amma muka ce mu zai kar su je ko ina za mu zo mu gana da su ga mu gwamnati ta riga ta tun da kuwa ke da ku sosai tun da safe amin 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 Allah ya samu samu shi a ofis ɗinsa ya mana riguna gaskiya ne amin gaskiya ne gaskiya ne Allah ya dabe girma sai baba adiya sai baba adiya hawa ha PDP PDP Kejin gudu Allah ya da Mai girma babban
kwamishina shi ma na ma'aikatar zaɓe wani mai jan gwamna sakataren lokal gama bayan ciyaman na bdp tsohon dan majalisar tarayya wani rabin tsohon kwallon sauran matasa da mata da jami'an tsaro na midiya maza da mata assalamu alaikum. Amin alaikum salam. Wannan doka da kuke da wazaje wacce ta wuce farka ko wacce zuba dada da ku Allah ya sa. ba dokuwar magana za a yi jam'iyyar PDP jam'iyya ce ta mutanen mazalla jam'iyyar PDP jam'iyya ce ta ƙasar jam'iyyar PDP a gurba aka gaya mana aka ce a wannan ƙeriyar mutum na tal haka suka faɗa na ga shugaban jam'iyya mutanen wannan area suna godiya Allah ya yarda. Allah ya yarda. gwamna ya maimaita bayan ya maimaita ma ya fara maimaitawa a ina kira babbar murya jaji ku zaɓi jam'iyyar PDP bam daga sama daga ƙasa kada wani ya zo ya muku rudu na banza ya ce ku zaɓuwa da ku bar wani a'a mu jam'iyyar PDP jam'iyyar PDP jam'iyya ce gaba ɗaya sak kowa namu ne kwamashiniyar nan da kuke ganin ta a ƙasar nan kowa namu ne Allah ya yarda kuma shine Allah ya yarda. yanzu take da kujera wacce take tallafa wa mutane a ƙasar nan akwai wanda ya taɓa ji ta bambance kan jam'iyyar PDP Allah ya yarda. wanda ya ji zaɓe ba zai taɓa bambancewa ba zai wa ƙasar nan komai abin da za a yi wa mutane. Gaskiya ne. Na ga ɗan uwana mutanen wannan gari na zaɓe. Baba mazere ba zare ba. Saboda haɗin kan da kuka bamu a ƙarƙashin dutsen jam'iyyar PDP kada ku gajiya. Gaskiya ne. A'a, an mun gyara ne. Magana ta gaskiya mu muna gaba da malamai. Kuma mu ma ɗaɗan malamai. Wannan haka ne. Idan an ɗora mana tsinki a kan bakin allo ba ma ba. Gyara ne. Wannan gari mai girma ko mafiya a cikin garin nan kuma garin nan ma na yi tsammanin alhaji ma ba da zai magana don na zai faɗi dogon jariri. Wannan haka ne. Wannan garin duniyar siyasa ne ba Babban siyasa. Tawon siyasa. Yi mana. Jody! Jody! Jody dan kallo nan to. Hawa! Najeriya! Najeriya! Sai Atiku. Bauchi ba! Sai Kaura. Bauchi ba! Sai Kaura. Daraja ba! Sai Kaura.
gaskiya ne wannan guri wannan kwamiti ya ce a bayan matasa ga shi kuɗi komi da kaya ke na arziki mijin yalwaji za a bayan shugaban jam'iyya komi da kaya ke na arziki mijin yalwaji a sharuwa da wanda muke fatan alkhairi komi da kaya ke mijin yalwaji alhamdulillah jama'a ai salati ga annabi Rabi'a,